abin da ya faru bayan gadirkun tsantsar cin amana ne. Ai abin da ya faru bayan gadirkun tsantsar cin amana ne. Ya Allah ka sani ban da buri in ba san abin so ba, sannan kuma duniya ba buri na in tara naira ba. Kai na shaida ina waka ba don in tara people ba, burina ni kawai rabu yarda da ni ko ɗan ƙalilan ne, ka ƙara ruwan salati ga wanda ka ce ba san da baya nan. Wannan mai amsa sunanka wanda da an same shi kenan. Shi ɗaya ke wakiltar ka daidai mai girman buwayar nan, ka maimarkar salatin ya zarce yawan harfa na munjaye, yana na batula alamun muke ce ko da za a sassauya, na imani da ke ‘yar mushaffa'u sannu batula jagayya. Da na yi minti guda ban faɗe ki ba gara na sha buhun ƙwaya, mai tsarki assalamun alaiki ni a gidanki bawa ne. Abin da ya faru bayan gadirkun tsantsarcin amana ne. Labaika rasulullahi ba zan canza ba ina a turbarka, yau ma na yo rubutun kasida ne zan sauke haƙƙinka. A ya jama'a ku zo ku ji saurara in nai kuretanka, bayani ne a sunnance zan yi fata na a gaggane, in ba ku manta ba ranar gadirkum duk an nuna an yarda, in annabi ya yi wa fati abul hasanan shi zai riƙe sanda, aka dinga yi mai hani an yaka kan imamu rida. Ba ni na faɗa ba sabon annabi ne da yawansu shaida ne. Bayan kwana 80 ma'aiki ya yi magana da harshensa, ya ce wa sahabu ga wani bayani suka tsaya suna jinsa. Ku bana abin rubutu a nan ne sai suka fara sa'insa. Ɗayansu ya ce, kar ku ba shi alƙur'ani ya ishi mutane, ya faɗa zafin rashin lafiya ne wai ya saka shi sumbatu. Ku duba Muhammadun Rasulullah wai aka ce wa ya zautu, amma ku sani dalilin hana wa ma'aiki na ya yi rubutu. Shi mai cewa kar a bashi duk domin ya zamo kalifa ne, farkon matsalar addini wannan ce ku taho mu dudduba. Mu ji ɗan Abbas a cikin Musulun tabbas bai ɓoye wannan ba. Maganar ku taho na rubuta wacce ɗayansu ya ce ba za a yi ba, ita ce makasudin baddala addini, ulama'u shaida ne. Sun san in yayi rubutun a ranar to ya ɓata tsarinsu, in ba haka ba ta ya za a ce an binne Mustapha ba su, me ya kai su saƙifa in dai ma'aiki na da isa a ruhinsu. Amin afuwa in san haka na ɓoye ma wani cin amanar ne, ga annabi kwance to me ya kai su saƙifa su je suna taro. Ni dai lamarin ina jinsa tun daga nan fa ya fara ban tsoro. Allah ya ɗauke manzan da shi ke umarni hani horo, kafin binne shi amma waɗansu suna rigimar kilafa ne, bayan sun ɗora wanda suke so to me ke kasancewa. To sai aka fara jifan wanda ya bayyana ƙin amincewa. Kamar su Zubairu da Sa'adu ɗaga Ubada da sun ƙi yarjewa, akwai su Bilala Ammaru har su Huzaifa a ɗan misali ne, kuma tattara hankali da tunani har nutsuwa muke sawa. Inda manyan sahabbai kamar wannan
suka fara ratsewa, waɗanda da su aka binne ma'aiki har su fito suna cewa su sun barranta da wannan tsarin, niyya zan biyayya ne. Bara ku ji har Imamu Ali Asadullah bai aminta ba, don kun san annabi bai taɓa yi masa umarni ya saba ba. Ya ce man kuntu maulahu, wane ne bai san hadisin ba? Kowa na gun aka yi haka, to su me zai sa su canza ne? Jama'a ku mu duba ayar ƙur'ani mu ciro bayaninta da ta zo da fala wa rabbika la yuminuna, sai ta ce hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, ku zo gata. Idan ba a ɗau hadisin ba yaya, ko an shafa ayar ne? Kai, ku zo mu je ƙarshen ƙasidan.